please a mana subscribe da Allah ku danna subscribe ku danna za ku dinga samu da Allah a mana subscribe saboda za mu je mu yanke wuta ga ci an kawo wuta kafta sauri yawa wuka nan gidan ba su biya kuɗi ba su biya ba ko to kawai a samu su maki yanzu nan zan hau sama ina zuwa san wani ne mai gidan nan boke kokarin hawa mai waye shi mai gidan waye shi mai gidan to soja ne Allah ya sa ma buratai ne an haukace in fa atila ne sai mun cire wutar kan share sa wato ku ba ku ji abin da na gaya muku ba dai kenan ko game da gidan nan ko talla malan ji ta abin da ke gaban kai rike mun tsani in gyara ka wuce ka bar nan ni na muku lafiya Are you stupid? Wutan gidan nawa za ku zo cirewa? Ka gaya mun banke sa ka yankin mun ka gida. ofisa ya kuri mana haba ofisa ya kuri mana Bari kai. kai ya kuri Wannan yaron wai ni za su ya kuri ofisa ko ba ka ƙara so kenan Kai ai wannan sojan bai da imani. Wallahi bai da kaga yanda yake duka na in ban da wanda ya mana maganan nan ya taimake ni. Allah kaɗai ya so yau yanda zai yi da ni. Wallahi. oga naga ka canja ne ka ce wanda ya tsari da jirgin ƙasa Ai wuce jirgin ƙasa na dama. Ba ni ka gani jijiki na. oga ga kai laushi ne kamar agwale ba Allah ya sa.